kaka. Ayya, ya haƙuri. Haba. Ya haƙuri. Haba da me? Zo nan ma dan magaji. Zo nan. A magaji. Ran kaka. Gyara rigan mana, ya rigan haka. Kai ba a so ta kwanta ne. Wannan yayin da ake kenan. Sai a rike. Kwala ta tsaya haka ba. To ni ta matsalar da ina saki zai ta kwanta. Allah ya tsawai.